sona, ke ɗaya na zaɓa a cikin rai ba zan sa wata ba sai Fatima. Allah sarki Fatima na ke zan mawaƙe, son ki nake har zuciyata ba na ɓoyewa Fatima. Barzancen makiya su fa'idan su yana kan mu, walla akan san Fatima na zan iya yin wankin sabulu. Can gida tarbiya kin sama, naji kamar in sace ki na kai ki gida nawa Fatima. Allah sarki Fatima na ke zan mawaƙe, son ki nake har zuciyata ba na ɓoyewa Fatima. Fatima kin cika kyakkyawa komai kin sama, walla akan soyayya zan ba da aron raina Fatima. Fatima ce ta